Nura Hassan ya ci amana, ku saurara ku jiya. Abubakar wallahi Nura ya ci amanan mutane. Alhaji Abubakar Nura ya ci amanan mutane. Gani nan ma ni da Alhaji Abdulwahid da wani babba ana mai martaba ni dai ban saboda zani ba wallahi tallahi na ga zama hita hili gaskiya ya ci amanan mutane Nura wallahi kai kuma Zakiru kai an wada ma kaga an ina ana negose da ka zaka ka kama ka bar wargi da ka ci gutsu ma ya bace shi tun da kwarin da ka ci gutsu ne kai gaskiya Allah ya ci amanan mutane wallahi ya ci amanan mutane. Daga nan kuma masu kwatamce-kwatamcen ga yadda ake ci ga yadda ake yi ciki yan gari guda kowane ne ku saurara kuma ku jiya. Kaga hili babu wanda ya kuwa ba kaga shana murna duka hiliwa kaga sha murna faske ya saba alƙawali ba yadda an ka tsaida da shi na ba. Wafet ka gane ko ya ce shi ko kowa irin wacce ne faske lui shelu an riga an tsaida magana ayyo magana kenan shi bai shaka wa gado wasa ta kenan a tattan mitan na a dawo ya so shi ba shi kayi shi kuma ya sake ide kuma ya ki gayi. Abin da muke so mu yi bayani ga ciki dan kalilan ne shine wato shi Nura Hassan matsayin kokowa da yake na yanayi ita ce shi zai ci gaba da kokowa amma duk yayin da aka zo final ko tsakanin shi da wani zai bari ku saurara ku ji nan abin da Nura ya ce. Kan adalci kokowa da muka yi a garin Niamey muka rage mu biyu ya zo ya ɗauki wannan alkawali ko in ce suka ɗauki wannan alkawali a matsayin wato ainihin jama'a duk wanda zai wani kwatamce ko zai wani bayani to dai kun ji bayani abin da suke cewa kuma kun ji dalilin su kuma dalilin rashin yin kuwa kun ji shi da duk wanda suke ka kwatance kuma dalilin da ya sa Nura ba zai samu kyautuka ba kun dai ji duk dalilin kun ji yadda ake so kenan su akwai waɗanda su wanda suke so ya ce takobi shi Nura zaman shi tun da ya zo daga wani wuri kawai zai zo ya dinga taimakawa ne ba dan ya ci takobi ba wato shi Nura ya saba alƙawari kenan shi zaman shi zo shi kokowa ne kamar yadda ake cewa dan kasada yanzu misali yan fim wani zai yi kasada yayi wani abu amma sai a nuno fuskar jarumin fim min wato shi Nura shine dan kasada kuma ma ainihin masu fim min su za su fita su nuna yadda an kai drama ce da wannan abun muna fata manya shugabanninmu su ɗauki mataki da irin wannan irin abubuwan kokowa ake yi domin sada zumunci kowanne ya tsaya ya yi kokowa tsakani da Allah ƙarfin shi ya bashi ba wani barma wani ba harkar barma ba harkar a samu jarumi cikin ƙasa ake zance don haka muna kira da gwamnati irin waɗanga abubuwa shugabanni su dinga bincike na kwakwaf idan su gano an yi irin wagga dibil su ɗauki mataki don haka jama'a muna godiya ku partage la famille.